Maryama, wayo Maryama ina san ki. Maryama, Ke ne ce ni ba ni da tamkar ki. Maryama, Kin zama sarki ne mafadan ki. Maryama, kaunar ki tana min daɗi zuci. An soma sai in na ganki ne nake iya bacci. Maryama, ta so ki ji zance na da ke kan zuci. Mun saba rabuwa ni da ke ban so na yau ganganci. Ke ɗaya ne wacce nake kalla a rai na ji daɗi. Kyakkyawa wacce na sanya ta ajin farko. Na shirya in dai kika ce min gidan kuna aiko. Samun ki shi ne buri na zuwa yi mana baiko. In ga ki ba wacce zan kalla na sake a zuci. Komai in kika ce kina so ni zan baki shi. Gatan harshe an ka faɗa mun shi ne dasa shi. Soyayyar ki da nawa a tare suke mu kula da shi. Yi murmushi shi ne zai sanya wa raina karsashi. Ba kya fushi mai za ya saka rai yin farfashi. Sarauniya, Wayo Maryama ina san ki. zinariya, Ke ne ce ni ba ni da tamkar ki. ya sarauniya. Kin zama sarki ne mafadan ki. Duk yadda babu ke to ni ma me zai je da ni. Ban nan ba ɗaya tun da kice a gidanku an san da ni. Ku jajan ba san ki a raina yake tsaiguni. Kowa ya ce zai ja da ke to ya san da ni. Kwai maye In kika min nisa ina hankali. nanaye Zantar mata sai ka ce dandali. sirri ne. Zantar ban san ki kamar aljali. Masoya ta zo kusa zauna don ki ji labari. Da zuciya ta nake kaunar ki ba a yi min tsari. Ta gaskiya in dai soyayya ce ba a sari. A gaskiya kyakkyawa ce ke ga zubin tsari. Sai godiya gun Allah domin na ga annuri. Ga kyakkyawa